Rayuwa sai a hankali. Kin san yau na so in fita, amma abin da yasa ban fita ba, kin san ba izan yi ba koyo dama na gaya miki. Yauwa to amma kin dafa abincin da nake. Yauwa kin san Assalamu alaikum. A'a Ya gajiya? Allah sarki. Ya gida? Ya abubuwa fa? Alhamdulillah. Ya kwana biyu? Ana alhamdulillah. Haba ina ta faman neman ka na wurare ina jiran kai yanzu ma na kai kasuwa. Allah ka san yanayin gari hanya ce. Gaskiya ne. Kaga gida ya gajiya. Lafiya kalau. Sannu sannu ya gida. Ya anya. Kalau wallahi mun same ku lafiya. Lafiya kalau. Sannu sannu. Wannan shine bakon namu. Wallahi shine. Yanzu kin ga ayayi kama da abincin da kika dafa mishi din nan ko? Da ko ki bashi. To wannan ne duk mu kadai. Ku kadai ne. Ya naga sauro. Na? To ai mu yanzu inda kana son ka samu nama mai sauki wanda zaka ce wato naman da ake ci mai kyau mai gina jiki sai naman sauro. Kuka a garin mu Nijar ni sauran ma ban taba ganin shi ba. Baka taba gani ba? A ni a Nijar ban taba ganin. Wai kin ji kwar gida bai taba ganin irin wannan naman ba. Kai kadai ma kake ci. Ni dai ba na ci.